Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasinmu na yau zan nuna mana yadda za ka share dukkanin wani history naka ko kuma wani hira da ka taɓa yi a WhatsApp. Saboda wani lokaci za ka kalla wani yana so ya share dukkan abin da yake da shi a WhatsApp ko kuma in ce duk wani hira da ka taɓa yi a WhatsApp. Sannan kuma ba ka so ka zo misali ka zo kai ka dinga sharewa ɗaya bayan ɗaya. Abin kaman zai baka wahala. Yanzu misali ace dukkanin wani saƙo da yake kan WhatsApp ɗinka abin da ya shafi media, messages da audio duk kana so ka share su a lokaci ɗaya kuma baka san ya za ka yi ba. To in sha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon nawa zan nuna maka yadda za ka share dukkanin abin da yake kan WhatsApp naka kwata-kwata da chat naka da sauransu. Sau tari wani lokaci za ka kalla mutum yana so ya share ko kuma kana da wa'insu wa'inda suke ma bincike ko budurwarka ko matarka. To yanzu me za ka yi? Bayan ka zo ka shiga cikin WhatsApp naka kamar haka sai ka zo ka taɓa waɗannan madannan guda uku a sama kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fuskan kamar haka sai ka zo nan ka shiga inda aka rubuta setting. Sai ka taɓa bayan ka taɓa sai ka zo nan inda aka rubuta chat ɗin nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka haka sai ka jawo ƙasa a hankali ka zo nan inda aka rubuta chat history nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka waɗannan zaɓukan guda huɗu sai ka zo nan inda aka rubuta clear all chat sai ka taɓa. Yawwa bayan ka taɓa zai na maka gashi sai ka ce mai clear messages in chat. Message in all chat will disappearing forever. Ma'ana suna nufin duk abin da ka share a nan ya riga ya sharu kenan ba zai dawo ba. Messages naka ba za su dawo ba har abada. Misali idan ka taɓa nan delete media in chat. Ma'ana duk abin da ya shafi media ma'ana hoto ne ko kuma audio ne to ka riga da ka share shi kenan ba zai dawo ba har abada. Idan ka zo ka sa alamar stick ɗin nan a nan shi ma haɗa da delete started message dukkanin wani saƙo da aka tura maka. To yanzu da zarar idan kana so ka goyi sai ka zo ka danna a nan kan clear messages. To da zarar ka zo ka taɓa a nan akan inda aka rubuta clear messages ɗin nan ka riga da ka share dukkanin wani saƙonka abin da ya shafi media da kuma audio da dukkanin waɗansu hotuna da suke cikin kan chat naka. Sannan kuma hakan zai taimaka maka wajen samun space akan wayarka ta yadda za ka dinga ganin wani lokaci wayarka yana samun damuwa kamar tsayawa ko na maƙalewa da dai sauransu. To ta haka ne ake bi a share dukkanin messages da kuma media da yake kan waya. To abin da ya sa ni yanzu ba zan danna ba saboda bana buƙatar goge dukkan abin da yake cikin message ɗina. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu inda na kuskure kuma ku gafarce mu. Duka an na zo ga ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan shine zuwanka na farko kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki.